Yadda rashin godiya yake lalata zama aure. Assalamu alaikum masu kallon Auta RAHILA TV. A yau za mu yi magana kan yadda rashin godiya ke lalata zama aure. Lokacin da mutum yake ƙoƙari amma baya jin ana yaba masa, zuciyarsa kan fara gajiya. Miji yana son a gani ƙoƙarinsa, haka ita ma mace tana son a yaba da abin da take yi. Rashin godiya kan sa mutum ya ji kamar duk abin da yake yi ba shi da amfani. Alhalin wannan yanayi kan rage farin ciki da soyayya a tsakanin ma'aurata. Daga ƙarshe, kalmar na gode ƙaramar kalma ce, amma tana da babban tasiri. Godiya tana ƙarfafa soyayya, tana kuma taimakawa wajen gina zaman lafiya a gida. Kar ku manta da yin subscribing, liking da sharing domin samun ƙarin shirye-shirye masu amfani a Auta RAHILA TV. Mun gode.